daga kan ka da ha. Kai mutum haka ba, sannan ban fa kore su
farba na jalaye na kiran ka da cewa yanka ilaiye kama kanar baba to waye yake ta mulkin ni kai ne ko karab ne sarkin annabi sakar yau kai dai kake da mulkin nan mai al'arsh ka furewa shigar komai naka ne imani na ya mai wanzuwa a sama da kan kai min da faki ka min jalabi ba dan ni ba dan biyar ka amin annabi sanik sani ni aduba shikenan daga kan kadaha.